akan annabi ne aka zo da wani salo da har yanzu an kasa gane shi. Allah ya ce abasa wa tawalla. ai kaga idan za a yi wani abu sai a ce khalaqallahu samawati wa khalaqallahu samawati wal ard. Allah ne ya halicci sammai da kasai. kaga khalaqa daidai da santar abasa. to anan a wajen khalaqa sai aka sa Allahu, khalaqallahu. to a can wajen abasa ina wanda ya abasa din? Allah ya ce abasa wa tawalla. ya ɗaura fuska, ya ba da baya. to waye baka sani ba ko ba ruwanka, karka shiga saboda karka je halara in ta tafka ma bulalan nan ba za ka ƙara tashi ba. saboda haka manzan Allah ne girman daraja, manzan Allah ne matsayi ne. yanzu ne duk abin da kaga an yi a nan ƙarshen muradin shine a zo a yi zancen annaba ta shi. nan ba maganar a ɗauko wani abu ma a ba wani, sai don soyayyarsa kur. aikin da Allah ya bayar ya gaya mana kyautar da imana, to sai ya ce ku kuma daga gurinku ga wani abu da nake so ya fito. me zai fito shine soyayya. to tun da mudalaki ne shi ma soyayyar da za ku bashi mudalaka za ku bashi. soyayyar dai da za a ce ga shugaba su Allah yake yi ka so shi yadda ga shugaba to ga uwa ga uba. Allah ya ce so nake a gabanka in ga manzan Allah to uwa da uba su dawo kamar akwai ne da babu. akan annabi ɗaya kenan. ya ce in ga shi ka ɗauka ‘ya'yanka ma babu su, in ga shi ka ga uwanka ma babu su, in ga shi kar ka auna shi da dukkan wata jama'a gaba ɗaya. sannan idan ga annabi a kansa za ka yadda kuɗinka su ƙare. shi ne wa amwalu niqtaraftun muha. a kansa kuɗinka ka yadda su ƙare. a shugaba ne fa. wa tijaratun takshawna kasadaha. a kansa za ka iya rabuwa da hanyar nema kowace iri ce. ce wa masakin tardawna. a kansa ka iya rabuwa da gidanka. to yanzu in banda annabi ba wanda Allah yi haka. sai ka so shi sama da uwa da uba, sama da 'ya'yanka, sama da matarka, sama da 'yan uwanka, sama da danginka, sama da kuɗinka, sama da hanyar samun kuɗin, sama da gidajen da ka mallaka a duniya gaba ɗaya. ba ka da komai sama da wannan kuma. in aka kwashe wannan an kwashe ka. Allah ya ce to sai annabi ya zama a gaba tukunna, su kuma in ga ka watsa su baya. a kansa duk ka iya rabuwa da wa'annan. to wannan shine shugaba. Qur'ani ne kuma sai faɗa.